Aiki na maƙera aiki ne da aka sani wanda aka saba yi a ƙasar Hausa. A yanda muka samu labari, mun samu labari cewa wannan maƙeri ya fi shekara 30 yana wannan sana'a tashi ta abubuwan amfanin gida kamar su wuƙaƙe, almakashi, kai har da gatari da sauran abubuwan amfani a cikin maƙeran ma da kansa. Idan muka lura za mu ga cewa akwai abubuwa da ake amfani da su wanda ya sha bamban da wasu, kamar su bambancin ziga-zigi wato abin hura iska wanda suke amfani da shi gurin hura wuta a sauƙaƙe. Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. Ahmad Umar na Gudu, shirin gargajiya, AUTV Hausa ta kowa.